to sai yake cewa malam mai gidansa ne ya bude masa shago sai suka yarjejeniya akan duk lokacin da aka yi lissafi za a cire kuɗin hayar shagon a cikin ribar da aka samu, ragowar kuma za a raba su gida biyu a bashi rabi. To lokacin da suka yi lissafi sai aka samu riba mai yawan gaske, sai waɗanda suke wakilansa akan shagon suka ce a rage wani abu daga cikin ribar da aka samu kada a nuna masa gaba ɗaya domin ya gani ba zai bashi abin da suka yarjejeniya ba. To shi sai ya ce a bai yadda da hakan ba, to amma lokacin da aka yi masa lissafin abin da ya bashin bai kai 1/3 ba ma na yanda suka yi tsarin cewa rabi za a bashi. To sai ka ce to lissafin gaba ya dace su rage din su ki kai masa gaba ɗaya? A'a, a ka'ida duk abin da aka yi sharaɗi a kansa aka yarjejeniya a kansa dole a cika, matuƙar ba saban Allah ba ne. Allah na cewa ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Al uqud shine yarjejeniya da aka kulla tsakanin mutum biyu ko sama da haka. Allah ce ya ku wanda suka imani ku cika wannan yarjejeniyar. Saboda yarjejeniyar su da farko ita ce abinda aka samu na riba za a cire kuɗin haya, sauran kuma a raba daidai. Haka ce yarjejeniyar. To haramun ne kuma ya zo ya saba. In ya saba haka ya zalunce shi. Saboda ka san da ya faɗi haka yana tunanin za ta yi yawa za ta yi kaɗan baya da wannan tunanin. Shi dai ya ce zai zan raba biyu ba an cire kuɗin. To wajibi ne ya cika wannan. In bai yarda da wannan yarjejeniyar ba, in dama yawanci yarjejeniya akan kawo wasu sharuɗa da za su iya sawa a warware ta. Ko a ce idan ɗaya ya ga dama zai iya fita sanda ya ga dama a cikin ƙa'idojin da aka samu, wace a'a ɗaya daga cikinmu ba zai iya sauka daga wanda yarjejeniya sai bayan wata 6 ko sai bayan shekara 1. Dole dai akan samu wani clause a ƙarshe a cikin wannan paragraphs, wato fakarori na yarjejeniya da zai kunshi bayanin ya za a warware ta in an tashi warware ta. Shin kowa na da damar ya fita sanda da ya ga dama? To duk za a rubuta wannan akan wannan suka yarjejeniya. Shi in aka zo in wannan abin ya zo ya ga cewa a to in haka ne shi zai kwaru, shine mai dukiya kuma sannan kuɗi su raba daidai da wanda ba shine mai dukiya ba dan kawai yayi tsaro, sai ce to gaskiya na fahimci akwai zan cutu, don haka kamar yadda muka faɗa a cikin takardar yarjejeniya ana iya canza abin da ɗin ni yanzu na fita daga waccan tsohuwar yarjejeniyar. Shikenan su warware, in ya so kuma sai su kulla wata sabuwa, amma a ɓoye masa akan ana tsohuwar yarjejeniya ne kuma a riƙa bashi ƙasa da haka, babu shakka aka yi haka an zalunce shi, kuma wanda duk suka ba da shawarar a yi haka su ma sun zama zalimai. Saboda haka dole a tafi da haka har sai idan wannan yarjejeniyar ta kai ƙarshe, in ya so aka tashi rubuta sabuwa sai a rubuta ta yadda shi yake so a rubuta.